Idan ka saba wa kanka yawaita yin wannan addu'a a farkon kowace wata a rayuwarka, insha Allahu za ka ga canji. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanshi a duk lokacin da jinjirin wata ya fito, Annabi zai tsaya yana kallon wannan watan sannan ya ce, Allahu Akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, was salamati wal islam, wat tawfiqi lima tuhibbu rabbana wa tarda, rabbuna wa rabbukallahu. Wato Annabi zai ce, Allahu Akbar, Allah mai girma, ya Allah, ka zo mana da aminci, da imani, da lafiya, da musulunci, da dacewa ga abin da kake so kuma kake yarda da shi. Ubangijinmu kuma Ubangijinka Allah ne. Wato Annabi yana kallon wannan watan yake wannan addu'a. Kuma ba domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan furucin cewa rabbuna wa rabbukallahu, Ubangijinmu kuma Ubangijinka Allah ne. Ba domin ya yi wannan furucin ba da mushrikai a wannan lokacin za su ce Annabi ya bautawa wata, an bautawa wata ko wani, tunda a lokacin ya kalla wata ne sannan ya faɗi abubuwan da yake so. Kun fahimta? Da za a ce Annabi ya roƙi wata abubuwa ko menene to amma Annabi da yi wannan addu'an sai sanar da watan cewa sau Allahn da ya halicce ki ya halicce mu, Ubangijin da ya halicce ki ya halicce mu Allah ne. Shi yasa aka ce innamal a'malu binniyat, komai yana tafiya da niyya ne. Za ka ɗiba ruwa kai addu'a a ciki, ba kana roƙon wannan ruwan ba ne, kana roƙon Allah ne da abin da ya halitta. Idan aka shiga sabuwar shekara za ka ga, ko kuma za a shiga sabuwar shekara, wannan zai ce ka yi manifesting, ka ce ka faɗi abin da kake so, ka faɗa abubuwan da kake so in aka shiga. To mu a musulunci ba ma sai an shiga sabuwar shekara ba. Da safe za ka yi declare, za ka faɗa, akwai addu'o'i daban-daban da za ka faɗa, za ka gaya ma Allah abubuwan da kake so, za ka roƙi Allah, za ka yi manifestation. To haka manifestation mu a musulunci ba ma sai ƙarshen shekara ba, duk lokacin da aka shiga sabuwar wata, kowane lokaci kawai a cikin addu'a akwai addu'a komai da komai a musulunci. Saboda haka ba wai iya wannan abin da Annabi ya roƙa shine zaka kalla wata ka faɗa abin da kake so a wannan watan ba. Kawai zaka kalla kayi wannan addu'a, zaka iya ƙara abubuwan da kake so. Ya Allah, kuɗi, Allah ka sa watan nan ya zo min da kuɗi, ya zo min, ya bayyana da arziki da farin ciki da waye kaza duka kakkara abubuwan da kake so. Kowane wata in ka rike wannan, daga wata jinjirin wata ya fito, ka fito kai addu'a, Allah ka sa wannan watan ya zo da kaza, ya zo min da waye da menene. To insha Allahu wannan watan zaka gani kafin ya kare, zaka ga, ko kuma zaka ga wannan watan ya fi watan baya. To haka ne, kowane wata ka dinga, in ka rike shi zaka gani insha Allahu zaka ga canji, zaka samu abubuwan da kake so. Watan zai zo maka da abin da ka roƙa insha Allahu.